Majalisar Wakilan Faransa ta amince da gagarumin rinjayen shirin baiwa mata damar zubar da ciki a matsayin dokar ƙasa kamar yadda shugaban ƙasa Emmanuel Macron ya yi alkawari. 'Yan majalisar dokokin Faransa 493 ne suka amince da ƙudurin sabuwar dokar, cikinsu har da magoya bayan jam'iyyar shugaba Emmanuel Macron, yayin da wasu 30 suka ƙi goyon bayan ƙudurin. Ministan Shari'ar ƙasar Eric Dupond-Moretti ya bayyana cewa majalisar ta ɗauki matakan da suka dace wajen kare martabar mata. Isa Randawa, RMC Hausa Times. Mata fam kun riga kun zamo lamba daya, ayyukan yanar gizo yanzu banga kamar kowa. Na ji daɗi shine gari. Hakika jama'a suna yabawa da ayyukan masu inganci daga kamfanin Matapop. Katafaren kamfanin Matapop suna sai da data mai kyau, katin kiran waya na kowane irin network. Matapop suna biyan kuɗin lantarki, JB subscription da dai sauransu. Daɗin daɗawa, Matapop suna mai da katin waya kuɗi wato airtime to cash. Bude maku website a cikin sauƙi da rahusa da dai sauran ayyukan da suka shafi yanar gizo. To saura da ni kawai, ku garzaya Play Store domin ku sauke manhajar Matapop a cikin wayoyinku na Android, ku ci gaba da kwasa garabasa. Za ku ce, dama sun faɗa mani, Matapop manhaja mai inganci. Domin tuntuɓa sai ku kira lambar waya kamar haka: 081 30 01 60 94. Matapop suna gaba, saura na biye da su. Matapop kun riga kun zamo lamba daya, ayyukan yanar gizo yanzu banga kamar kowa.